Masu iya magana na cewa ya ba kyauta tukwici. A kwanakin baya ne dai gwamnan jihar Kaduna Sanata Sani ya naɗa Alhaji Ahmed Mai Yaƙi a matsayin sabon shugaban hukumar kafafen yaɗa labarai ta jihar Kaduna ksmc domin jagorancin wannan katafariyar hukuma ta fuskar yaɗa labarai a faɗin jihar Kaduna. Babu shakka wannan naɗi da aka yi masa ya zo da kyakkyawan farin ciki da annashuwa a tsakanin al'ummomi musamman ma 'yan uwa da abokan arziki da sauran masu yi masa fata alkhairi. Hakan ya sanya ƙungiyar matasan 'yan jarida wato Kayoja tare da haɗin gwiwar abokai da sauran masu yi masa fatan alkhairi suka shirya masa gagarumar liyafa ta taya murna na samun wannan mukami na shugaban hukumar yaɗa labarai ta ksmc Kaduna. Wannan bikin liyafa dai an gudanar da shi ne a farfajiyar kafar yaɗa labaran ta ksmc Kaduna da ya samu halittar ɗimbin jama'a kama daga manya-manyan 'yan siyasa na jihar Kaduna da masu rike da madafan iko a fannoni daban-daban da sauran ma'aikatan gwamnati har ma da ma'aikatan hukumar yaɗa labaran ta ksmc Kaduna. Bada yake jawabi a lokacin taron, babban sakatare a ofishin gwamnan jihar Kaduna Alhaji Murtala Dabo ya bayyana nadin da aka yi wa Alhaji Ahmed Mai Yaƙi a matsayin sabon shugaban hukumar ksmc Kaduna a matsayin nadi wanda ya dace ta la'akari da dimbin basira da yake da shi a fannin yada labarai daban-daban, inda ya ba wa namijin kokarin gwamnan jiha a wannan bangare. Muna godiya ga mai girma gwamna kamar yadda na fara da karamar hukumar Kaduna ta Arewa an ba da mukamai alhamdulillah kuma duk an ba wanda suka dace, amma tsakani da Allah bai isa ba har yanzu muna buƙatar mu saboda kowa ya san irin ƙuri'ar da muka fito da ita a karamar hukumar Kaduna ta Arewa, kuma da taimakon Allah ne da taimakon waɗannan fuskokin da su muka yi ta faɗuwa muka yi tashi. Wanda ya ce maka bai samu ƙwarsa a siyasa ba to da sauran shi magana na Allah ke. Saboda haka muna mu kowa fatan alheri yadda aka zo lafiya, Allah mai da mu gida lafiya. Hakika appointment din mai yaki ni al'amin na warkar nan da wasu cututtuka da dama wacce suka shafi siyasa har da Allah, saboda in muka ɗan koma ga tarihi ko ɗaya har ga Allah inda wanda ya kawo tafiyar sa na dattijo ni al'amin har ya ɗauki coordinator ya bani yaƙi an jira ya kira ni cewa ga shi nan zuwa ya zo kuma suka ɗauki wannan amana suka bani. Alhamdulillah an ba ni coordinator, na kuma kawo akwati na kuma kawo ganawa malami, na kuma kawo ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Saboda haka karamar hukumar Kaduna ta Arewa tana godiya ga yin mukamai Allah yana ta kawo su, mu ba ma da dama za mu ci gaba da APC da gwamnatin jihar Kaduna kyakkyawan biyayya ɗari bisa Allah mai da mu gidajen mu lafiya. Haka zalika shi ma babban mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara akan harkokin siyasa Alhaji Salisu Tenten ya mika godiyarsa ne ga gwamnan jihar Kaduna bisa wannan naɗi da ya yi wa Alhaji Ahmed Mai Yaƙi a matsayin shugaban hukumar ksmc, inda ya bayyana cewa babu shakka naɗin ya dace matuƙa. Kaduna ƙanina Alhaji Yahaya Baba Fati, mai girma former commissioner Magaji Sadiq Bunkuyi, mai girma Famsek Amin Murtala Dabo, manyan baƙi da abokananmu, muna ma kowa fatan alheri. Jama'a assalamu alaikum. To a gurguje tsakani ga Allah godiya na musamman ga mai girma balaraban gwamnan gwamnoni sanata Malam Sani. Godiyan nan ita ce Malam Sani ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Muna mai godiya na musamman. Hakika Malam Sani wurare da yake tabawa na mukamai da ake ba al'umma tsakani ga Allah sun nuna mana zahirin cewa shi cikakken ɗan siyasa ne.
Kazalika sakataren jam'iyyar APC na jihar Kaduna Alhaji Yahaya Baba Fati ya bayyana cewa wannan nadi da aka yi wa Alhaji Amin mai yaƙi nadi ne wanda al'umma suka yi farin ciki kuma zai taimaka ainihin wajen ganin an yada manufofin gwamnatin jihar Kaduna a hukumar labaran da ke ksmc Kaduna. Allah da wannan ni'ima da ya ma dan uwanmu abokinmu kaninmu na zama MD na Kaduna State Media Corporation. Na bi mu gode mai girma gwamna da ya ga ya dace da ya bashi wannan mukami. Na uku za mu yi mai addu'a da fatan inda ya fara wannan mukamin shi na matsayin MD Allah ya sa ya gama lafiya. Shugabanci abu ne mai wahala, amma muna kyautata ta ba yau ya fara ba. Insha Allah abu ne da ya saba kuma muna kyautata ta zai fita mu da kunya. Malam Amin muna muka fatan alheri, muna fatan Allah ya sa a gama lafiya. Na ƙarfi muna roƙo ga dukkan wanda suka zo nan da wanda ba su zo nan ba da gudunmuwa da za su ba ɗan uwanmu Malam Amin mai yaƙi, gudunmuwan da za su ba Kaduna State Government don mu cimma alƙawurkan da muka yi ma jama'a lokacin fafutukan yaƙin neman zaɓe. Muna ma kowa fatan alheri. Shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa Alhaji Muktar Baloni shi ma ya halarci taron inda ya yaba da tare da naɗi na Alhaji Amin mai yaƙi kuma ya taya shi murna bisa wannan mukami da ya samu a madadin shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kaduna. Sai bayyana fatan cewa kyakkyawan alaƙa da ke tsakanin hukumar ksmc da kuma ƙananan hukumomi zai ci gaba da wanzu a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Amin mai yaƙi. Muna masu yi maka addu'a na wannan nauyi da aka ɗaura maka. Allah ya sa yadda al'umma suka ta farin ciki tun ranar da aka kaddamar da sunanka aka wallafa, Allah ya sa mu ci gaba da farin ciki mu ce gare da aka yi haka. Na uku kuma muna ainihin yi maka farin ciki na irin wannan mukami da ka samu, wanda kamar yadda aka faɗa ko in ce kamar yadda Malam Bature yake faɗa, this is a square peg in a square hole. Kuma fatan mu shine yadda ka samu wannan mukami za ka ƙara kaifin basiranka a aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kaduna take yi, kuma mu ma za mu yi koyi da kai na ainihin ƙara ƙarfin gwiwan da ƙananan hukumomi ke ma wannan gida na tabbatar da cewa an yi abin da ya dace a madadin ƙananan hukumomin jihar Kaduna. Muna masu tabbatar maka da cewa duk wani gudunmuwa da haɗin kai da ake bukata muna shirye tsaf mu ba da shi kamar yadda ya dace. Kuma Allah da ya baka wannan nauyi, Allah ya taya ka saukewa, kuma Allah ya sa mu ce gara da aka yi haka. Shi ma mai gayya mai aiki, sabon shugaban hukumar ksmc Kaduna Alhaji Ahmed Abdullahi mai yaƙi ya miƙa matuƙar godiyarsa da farin ciki ga waɗanda suka shirya wannan gagarumin biki na liyafan tayashi murna, inda ya bayyana ƙudurinsa na ci gaba da aiki tukuru domin cicciɗa hukumar ta ksmc Kaduna zuwa ga tudun mun tsira ta fuskakan ta zama gagar tsara a tsakanin kafafen yaɗa labarai. Da Allah subhanahu wataala ya sa na ga wannan rana da wasu suka shirya taro na walima domin godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu wannan dama. Muna godewa Allah, muna da godewa mai girma gwamna da ya bamu wannan alhaki na wannan aikin gida, kuma muna addu'a Allah ya sa mu samu irin fatan alheri da mutane ke mana. Allah ya bamu ikon sauke wannan nauyi, kuma ina godiya ga Allah da ya haɗa ni da ma'aikata na gidan ksmc da suka san kan wannan aiki. In Allah da za mu yi aiki tare da su, za mu haɗa kai, za mu koyi aiki a wurin duk ƙanƙancin ma'aikaci domin tabbatar da cewa mun samu nasara, kuma insha Allahu za mu ce gara da aka yi wannan. A yayin wannan gagarumin biki na liyafa an ci an sha an yi hani'an tare da yi mika fatan alkai da kuma farin ciki a tsakanin ma'aikata da sauran waɗanda suka halarci taron.